gata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, yani na bi ka Habibu kai mana gata. Dogaro na Allah Rasul kai mana komai, ni na bi ka Habibu kai mana gata. Mutiri lillahi Ubangiji masanina, da basira da shekima girjina, da isarwa na miƙa ɗan sabona, na faɗa wa masoya Rasulu yayi mani gata. Rabbi sallim ala nabiyil umma, adadin duka rayukan sama'u da kasama, ka daɗawa Muhammadu shugaban alfarma, anta nurin lahi madogara na halitta. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, yani na bi ka Habibu kai mana gata. Ashabu na sanya Abubakar Usmanu, Umar da Faruku Aliyu hasken kauno, sun yi fansa da jiki da rai ga da Aminu, jaruman annabi ne mafi bukatan gata. Shehu na Tijani, malami mai zudu mu gaida addinani, shugaban shu'ara'u Barhama sayyidul kauni, ilmarif Shehu Harazimi dan gata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, yani na bi ka Habibu kai mana gata. Assalamu ala min fitahu babul khairi, assalamu ala rahmatul huda muqtari, arzikin Allah mai wadata bawa bashari, banda kai wane ne mutum digar duka gata. Assalamu ala mai gidan da baya aibu, na saman daraja arzikin halittun wahabu, a wajen nasaba ba kamar ta da Habibu, wanda Allah ya kira shi ba da shi manufata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, yani na bi ka Habibu kai mana gata. La ilaha illallah daha annabi yayi, wa ya kai wa zai kai kamar sa sirrin sanyi, hankali yayi kadan ya gane shi ne yanayi, shugaba mai girman da ba a kai shi sarauta. Bai kama da mutane ba ko halin ba da yaba, shi daban yake Allah ya yoshi sirrin tuba, ya wuce da sanin kauni malamai suka duba, annabinmu daban ne abu nufi da bukata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, yani na bi ka Habibu kai mana gata. Sayyidin sakalai ne muzammilu kake fardi, arzikin mazurta mu dan suru Mahamudi, anjalul ainaini watan ni hadi, banda Allah ba mai fadi ya kake anta. Lailatul qadarin duniya gaba daya jumla, wanda kai wane ne yaje ya karbo sallah, jarumin Allah ne bashiran baramala, sannan jirgin tsira ga sadani da uwata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, yani na bi ka Habibu kai mana gata. rasa dauki, ya fi kowa haƙuri mijin Khadijatu sarki, mai yawaita zumunci da tausayi mai tsarki, an tasirin lahi karimu gatan gata. Ya mabuɗin bauta saman isa alfati, ajiyar Allah ne na gaske hasken zati, sahibul husni wal jamali ne mai fati, ɗaba ma'aiki mu kai da shi managarta. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, rani na bi ka Habibu kai mana gata. Akai da kai zo izin zo maka
mota na tumahi, kai kadai ne masanin tabara rabbi ilahi. Ya aminin Allah da san kanai nan fahi, kwalliyar al'arshi da kunsu sai dangata. Majinginar hisani, gane na zo da yabon ka mai rabon imani. Sai ya labarari Aminu dan adana ne, kai kadai ne kake dan Amina gatan gata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, rani na bi ka Habibu kai mana gata. Mai isa da mutunci da martaba da karamci, wanda duyar geda ya zamo mai yanci. Sai ya disa dati nake nufi makusanci, wanda Allah ke marsala ta kama nufata. Janjamin kalligi nake fada mayafin kowa, mai kira abi Allah rasuli ne dan baiwa. Jarumin Allah annabin da ke sa nutsuwa, na rike kama dafa ga suna abban binta. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, rani na bi ka Habibu kai mana gata. Wa yake da abin so kamar su Fatima binta, ko ko Zainab da Ruqayya umma kulsum kanta. Tarbuwa ya ko rasuli ne mu fahimta, Ibrahim Abdallah da mai makaranta. Su ne mai girma, ya'ya ne na rasulu shugaban alfarma. Alhassan da Husaini na Fatima ne su ma, rabbi Allah ka dade musu abun yan gata. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, rani na bi ka Habibu kai mana gata. Fadimin shurafa'u na Fatima maulana, shakka raba Allah ya kara nisan kwana. Mai Hassan da Husaini da umma kulsum nana, ja mu je tafiya shehu kai ka zan mini gata. Abubakar majani ne mai Fatima alawiya, lawiyan shehu bala hade jabana buya. Lamarin Allah in ya so ka hanyar sheya, godiya ta ga ilahu wanda ya yi mini baiwa. Dogaro na Allah Rasul kai min komai, rani na bi ka Habibu kai mana gata. Dogaro na Allah Rasul kai mini komai, da hani na bi